Salamu alaikum. Live story. Ni ne wanne kuka sani Alhaji Aliyu Abdullahi Bobo, and kuma Allah ya bani legend from him. Da ku gani yanzu haka nan na hanya kuma su motoci suke wuce ni. Kun gani manyan motoci suna wuce ni. Ban zan iya ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Masha Allah. This is a live story. Lagos to Maiduguri by foot. Ni ne jarumi wanda ni na sadan iya yi gashi yanzu yana hanya. Ba mu zan ce ma Allah alhamdulillah, kowane rana na yi tattakewa Allah yana bani karfi kamar ba na yi. Ba mu zan ya ce alhamdulillah, alhamdulillah. Yanzu na hanyar zuwa Bobo kenan insha Allah. Sura mun 66 km 65 kilomita zuwa Bobo. To ga wani mota yana zuwa bayana ne zai wuce, ga wani kuma a gabana shi ma yana hanya. To masha Allah, gallant from Allah. Live story, live story. First in history in Nigeria, there is no any man in Nigeria ever do it from Lagos to Maiduguri. Me, I'm gallant. I can do anyhow with my leg, and God Allah ya bani lafiya kuma Allah ya bless me. Kafa na shine the legend leg. Shine yake tafiya do anywhere the motor ya tafiya a Nigeria. This legend leg can go, no shaking. Do motor ne dai tashi daga kowane state in yi je Lagos ya dawo sai an kai shi gareji. Ni kuma ne je ko ne na je ina nan galan ne daga wajen Allah. Masha Allah.